gyara zamantakewarki don samun dacewa da fahimta a rayuwa. Shin kina fuskantar rikici a cikin aure ko alaƙarki da saurayi ko bazawarinki, kuma kina buƙatar kwanciyar hankali da fahimtar juna a tsakaninki da mijinki ko iyalanki? Kina son koyon dabarun magance matsaloli cikin salo da hikima? To muna yi miki albishir da wani shiri mai suna gyara zamantakewarki. Shiri ne da aka tanadar na musamman domin taimakawa mata don su inganta dangantakar da take tsakaninsu da mazajensu, koyar da dabaru da hikimomin magance saɓani ko rikice-rikice da ke faruwa a tsakanin iyali, samar da fahimta da soyayya a tsakanin iyali, samar wa kanki nutsuwa da kwanciyar hankali a matsayinki na mace. Ta yaya shirin zai amfane ki? Za ki samu horon kai tsaye daga masana zamantakewar rayuwa, ga kuma tattaunawa da sauran mata domin musayar ra'ayi. Sannan akwai littattafan koyarwa da suka kunshi bayanai masu amfani ta yadda za a koyi sarrafa motsin rai da jiki har ma da halayen mai gida. Shirin zai rinka zuwa a duk ranar Lahadi da misalin karfe 8:30 na yamma a Ansarul Rasul Online TV, kuma ba a biyan kuɗi kafin a shiga, wato kyauta ne. Ya 'yar uwa, kada ki bari a baki labari. Kar ku manta sunan shirin gyara zamantakewarki, domin ke da iyalinki ku rayu cikin aminci da soyayya tare da fahimtar juna. Domin bukata ta musamman, kira ko a tura sako ta WhatsApp zuwa +227 9891 2407.